Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. A yau zan nuna muku wata hanya wadda za ku bi domin ku gyara email recovery. Za ku ga mutane na amfani da Gmail wajen login sai sun zo gab da za su sa password ɗaya a ce masu enter your recovery phone number. Mutum yayi ya ki. To insha Allah shine na kawo muku wata sabuwar hanya wadda za ka bi domin ka yi removing din email recovery din daga cikin Google din da ke a cikin daga cikin Google din da ke akan wayanka. Zaka yi removing din email recovery, daga nan zaka yi removing din device din da ka dora ma shi wato Gmail din. Idan yana fara shigo ka wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taba danna mun subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Mu shiga cikin bidiyon. Yawa, da farko zaka shiga, zaka nemo inda Google din wayanka yake, zaka yi searching din Google ga yana. Kana bude Google, daga can sama ga wata alamar profile nan, kai zaka iya ganin alamar sunanka, farin sunanka, kamar in A ne farin sunanka ko B zaka gani a nan. Daga nan ga wani guri da aka rubuta manage account, zaka shiga manage Google account kamar haka. Kana shiga zai buɗo ma fuska kamar haka, kai zai iya buɗo ma farin sunanka daga saman inda hotuna yake dinnan. To zaka jawo nan gurin ga inda aka rubuta security, zaka shiga inda aka rubuta security. Kana shiga inda aka rubuta security, a nan farko zai rubuto ma wayanka Gmail din da ke a saman kanta, wato wace kalar waya kake amfani da ita ga yanan. Zai rubuto ma, za ka yi scrolling down ga inda aka rubuta recovery phone number. Inda aka rubuta recovery phone number, za ka shiga ka je kai removing din ita wannan recovery phone number din da ka sa, ko in taka ce ko ma dai wanda dai ka sa haka daban. Za ka shiga ciki kai remove, ka taba remove zai yi removing kamar haka. Sannan za ka yi je ƙasa, kamar haka. Ga wani guri nan da aka rubuta manage all device, ga nan gurin manage all device nan za ka taba kamar haka. Kana tabawa za ka ga sunayen wayoyin da ka taba dora shi ainihin wannan Gmail din. To za ka shiga one by one ka yi remove. In nan ne za ka taba nan ka yi remove, in wannan ne duk za ka bi su one by one ka yi remove, saboda in ba ka yi remove ba, da ka shiga za ka ga rubuta ma remove. Saboda in ba ka yi remove ba, za ka iya zuwa dora Gmail su ce to sai waccan waya an yi removing, alhalin ka sai da waya ko kuma ta ɓace ko an dan samu na dan akasi haka. To abinda za ka yi kenan, ka samu sauki wajen login din Gmail ɗinka ba tare da ya baka matsala ba. Za ka ga mutane suna buɗe Gmail da yawa ba su riƙe password, ko kuma an zo login a ce recovery phone number. Idan yau ne farin shigowa ka daure kai mun subscribe. Idan kuma ka taɓa yi mun subscribe dan uwa, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun like. Mu shiga bidiyo na gaba.